wannan satar da aka wallahi ba ita ce suna sakin da ya mata ba da ma can tunda da ci a rayuwa ta ban taba ganin mace ta tuna tona mijin ta sai ba Salamu ku masu gari. Dake muke da sabon marhabin ga masoya. Wannan studio ka sana shine ya cika ya tumbaza. Yayi sukur mahaukaci ba su doki. Yazo mana da karar shirin da masoya ke so. Dani da kai da ku mun gura mu da sarci wata nazarin sunan shirin mai suna Tuntuben Harshe. Ana kasuwancin wannan filin da dillancin shi a Opera Studio Katsina. Lemunaku a kasuwa yana nan yana tafi.